Mun sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake sauraron ku a bisa wannan kafa wato ta hilin gaskiya. Hilin gaskiya hili ne wanda yake bamu damar wato tattauna bisa kan abubuwa da suke cima al'umma tuwa ƙwarya, wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki a cikin abun wato domin tattauna bisa kan matsalar a warware domin amfanin jama'a. Yau ma Allah mai kowa mai komi ya kawo mu a nan cikin wannan shiri na hilin gaskiya, inda za mu yi magana bisa kan wani abu wanda ya addabi mutane a wani lokaci, ba ma mutanen Yamai ba, wato Nijar ga baki daya abun yana tada ma mutane hankali. Menene shi? Wato illa yawan hatsari akan hanyoyi, kama daga wato masu balaguro ko kuma masu yawo a cikin gari. Idan aka diba wato za ka ga ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke wato yawan hatsari a bisa kan hanya. Kowane lokaci idan ka huta wato ka yawata a cikin birnin Yamai ba ka iya zuwa ka je ka dawo wato ba ga hatsari. In kuma bisa hanya ne na balaguro, ba za ka je ka dawo ba wato a bisa kan hanya ba ga hatsari ba na mota mai ɗaukan mutane ko kuma mota mai ɗaukan kaya. Me ke kawo wannan hatsarin? Rishin iyawa ne, ko kuma matsalar hanyoyi ce, ko kuma wato lasisin da ake ba mutane bai cancanta ba a ce an basu, ko kuma akwai wata matsala wadda take hutowa wadda take dotsowa wato wadda take sa mutane suna yawan hatsari, shaye-shaye ko kuma me? Abubuwan da za mu tattauna a kansu, wadda kuma kun sani a kowane lokaci mukan yin wannan wato shiri a ranar Laraba a karfe 9. Yau ma Allah mai kowa mai komi ya sake mai domin ni Omar Rigo da abokan aiki na wajen gudanar da wannan shiri na wato hilin gaskiya, wanda zai ba mu damar tattaunawa domin warware wannan matsala da take kewaye da yawan hatsari na mota wato a cikin kasar mu ta Nijar. Wato domin warware wannan wato matsala muka gayyato Malam Gamace wato Muhammadu, ɗaya ne daga cikin shugabanni na wato kungiyoyin 'yan taxi na ƙasa gabaki ɗaya, wanda wato sukan kokari suna nasu kokari wato domin ganin an samu ingantaccen aiki wato na tasi a cikin kasar nan, wanda kuma zai amfani masu aikin da kuma ya amfani masu aiki da wato tasi a cikin kasar nan. Gamace, salamu alaikum. Barka, muna lafiya. Barka lafiya lau. Mun dade mu gamu a cikin hilin nan. Inshallah komai lokaci. Wallahi haka ne wallahi. Akwai wato Alhaji Ibrahim Idrisa wato wanda ɗaya ne daga cikin wato shugabanni na kungiyar direbobi na wato balaguro, manyan motoci na balaguro tama da kar da sauransu, wato wanda suke su ma kuma mutane ne wanda daman su kokarin su a samu wato motocin shiga na sufuri wato wanda za a yi amfani da su a cikin kwanciyar hankali a je a dawo ba tare da an samu matsala ba. Domin warware wannan matsala ta yawan wato hatsarin mota, za mu yi muka kirawo su domin mu san matakin da suke ɗauka domin irin warware irin waɗannan matsaloli. Alhaji Ibrahim, barka. Muna lafiya. Barka lafiya lau. Shi ne karo na farko da muka sadu da to Allah ya samu ci gaba, Allah ya samu dore, Allah ya samu dore. Wanga ai kira ya zama mana alheri. Masha Allah, kuma shi ne muka bi da matun ba. Masha Allah, mun gode. Kuma da Allah sa yau mun same shi, kuma yau za a saurare mu insha Allah da basira. Masha Allah, kuma na gode bare. Akwai wato Malam Dauda Tankama, ɗaya ne daga cikin shugabannin kungiyar nan ta farar hula wadda ake cewa Cadet, wadda wato takan waye kan al'umma da kuma wato kutumta musu yadda za a yi wato mulki mai dorewa a cikin ƙasa, kuma mai inganci wanda zai amfani kowa. Malam Dauda Tankama mutum ne wanda ba sai na shaida muku shi ba, so tari mukan saduwa da shi, sai dai wato a wani ɗan lokaci ya ɓace mu. Barka Dauda. Barka, muna lafiya. Barka lafiya. Wallahi gaskiya. Masu kalamu da sauraron mu sai mu ce muna muku barka da sabuwar shekara tun daga wannan farkon wannan wata na Muharram zuwa yanzu ba mu sadu da ku ba a cikin wannan shiri, sai dai mu ce ku yi mu gahara duka irin kurakuran da muka yi a cikin wato shekara tare da ku, muna neman ku gahara. Mu dai tuntuni wato mun gafarta muku, muna fatan kuma za ku gafarta mu. Allah ya sa haka, amin. Malam Gamace, kuna ɗaya daga cikin shugabanni na kungiyar wato direbobin tasi, wanda kuma suke taka rawar a zo a gani domin kare hakkin wato magoya bayan ku da kuma wanda suke amfani da tasi a cikin ƙasar nan. Kuma abin da ake gani yawan hatsari a cikin ƙasar nan, wato mafi yawa ku 'yan tasi a cikin babban birni ko kuma a cikin garuruwa ko ake cewa, wanda ku ne ake gani ba kwa tuki da nutsuwa, ko kuma kuna tuki domin komin gurin da kake in mutum ya daga hannu wato zaka daka birki a wannan lokacin, wanda mutane suke gani wannan shi ke kawo hatsari. Me yasa ba a yi kokari ba a waye ma 'yan taxi kai wa direbobin tasi kai domin su san yadda za a rika tsayawa akan hanya ko kuma a rika tafiya a cikin kwanciyar hankali? To madalla, Malam Rigo, na gaida ka kai da duka abokan aikin naku da magabatan naku, kuma yan uwa mu na Nijar duka cikin jiha da suke kallon mu, muna musallama kuma muna musu barka da cikar shekara.
Zancen hatsarin mota a turanci accident in an ce a yi magana bisa kan mahwari ko dalili ko magance shi abu ne babba mai yawa to ni nan ka kire ni a matsayin jagoran masu tukin taxi to mutane da dama kana ji so da dama ana cewa yan taxi suna lalan tuki ko ba su ladabi ma wannan kundin da ake cewa code de la route to ba a cewa ba a ce a'a in ka ce kai ƙarya in ka ce a'a kai ƙarya kwarai ku ana garin yawa ne in gari yawa ana samu na kwarai ana samun lala kwarai ku to ni kullum ina cewa in dai harkar tukin mota ne ko kwarewa ga mota ko ladabi ga code abu na harko yana daga wurin horon da ake yi yanzu na tukin mota daga auto ecole zuwa inda ake jarabawa wai menene ake nan gaita ku 'yan jarida kun je kun gani yayin da ake ba mutane horo yayin da ake ba mutane lasisi kun je kun gani da ya kamata kuma ku je ku gani wajen horon tukin mota akwai matsala yau kowa ya san jiya da yau ba guda ba da in za ka neman farmi ka yi gama hannu bisa gaba ne ko ka karanta kod ka gane ko ba ka shakku bisa kwarewa kod da tuki in za ka je hannu bisa gaba ne don saboda ana sa tsanani ana tsanani to yanzu ba haka nan bane yanzu harkar ta zama harkar sana'a kuɗi ne kake ba da ka iya ba ka kware ba kwarewa a baka kuma sai an ka kawo mana wani sabon yayi na kwad wanda ake bisa na'ura kaga da shi da aika guda da abin gana ke cewa littahi na ke cewa kwad kundi ne babba duka fanunuka suna ciki za ka fara karance shi baki tun daga warin sai ƙarshe bayan ka ƙare ka karance ka haddace kuma ana maka tambayoyi da fano zuwa fano tambaya kamar question d'intelligence sai sai da ke cewa a Hausa ba na da musafa ta gane abin da duk fano kenan ka karance a yi maimai bayan wannan a zo a sa maka market tun ka ma ka harawa mota sai ka tuka ta stable sai ka tuka ta stable a zo a jama motoci ga hanya ana haja maka motoci a ce ga wace kai ka wuce da su ka wuce ina ta farko duka da ana yin su sannan na za ka je wurin jarabawa in ka je wurin jarabawa kuma na ga maka kuma kai sai ka shiga malamai ma da bukai da kwandit kuma da haka ne akwai volume order wadda dole doka ta tsaida sai ka biya adadin wannan leson kin kamin ka fara yanzu ba yin shi leson kin kuma kakin ma ka fara hawa mota sai an gwada maka dawar a bude maka kan mota a gwada maka wasu abubuwa a bude maka tabulo a sa kwantak a gwada maka abubuwa a gwada maka inda sai kule ki a gwada maka kai dai kakin ma ka hau mota kai sai ka awa sai ka biya leson in za ka shiga kuma kai dai da yanzu ba guda ba yanzu ana bada shi da haka na ce ku leƙa ku gani yadda ake farmi to daga nan ne muka tsara harin matsala sai an kama wanga abun kuma na tele shi kuma karatun ga na tele na ragata sai a gwada maka ga question ga response kenan shi monitor babu ruwan shi ga abin da za a tambaye ka ga amsa kenan ina wuya sati guda da ka zo ga tambaya ga amsa a kai ka can wurin ka yi wani abu ga tambaya ga amsa ka yi shi kenan a da b ka hito ka samu kwan sati na biyu ka hito ka samu kwan duka daga shiga ka oto kwalai ta ka wata guda ka hau mota to in ka hau mota ka shiga ne an ka ce kai baka san fano ba baka san stop ba baka san komi ba wuri na a ci duhu cikin sikilation na za a koyi mota kuma ba a san fanuka ba
kenan shine d'abord le grand problème inda ya kamata a yi agir. In an kai agir in nan a lokacin nan ana iya zancen kama a cewa da ganganci ko ko me ake cewa rishin respect ne abun da baka san shi ba ya daga yanzu so da yawa kana ji mutane suna cewa da kaga wani yi mobile conduit kai da ka iya kai da ka sani da kamshi magana sai ya zage ka dan me yasa haka saboda shi bai san ko laihi na yi shi cikin kan shi daidai ne shi kai kuma kana ganin ya yi kuskure to an kace mishi kai wani ba haka kai sai ku ta rigima tunda shi bai sani kenan ya jahilci kwan kai da ka santa kace kamshi magana sai ya zage so diya da kaga mutane cikin suka kace musu kai da Allah ba ya kamata nan haka ya kamata ko ga kuma da sai ce kai ina ronka ba haka nan bane kai na baka da gaskiya donc c'est ça le véritable problème da kamata ai agir in an ka kare wa'annan sannan na za a zancen sensibilisation na ja hankali tunda duyan da an kai ko ka haddace abu ko wa'ansu wa'anda su suna kuma na fesa ba su respect da an ba su farmi daga auto école kuma sun kware daga can an kai farmin na kware ma daga bayan an ba su farmi in sun shiga cikin circulation sai su wadda suka ga dama wannan kuma sai an notar ka wanda kamata sensibilisation kuma da me ake ce mishi verbalisation an kama su to ka gani shine yawa to mu matsayin mu na kungiya mutum ya zo da farmin shi ke zuwa ba mu muke ba shi karatu ba mu muke ba shi farmi ba in ya zo kuma da zuwa shi ke da farmi taxi sai ya san farmi taxi sannan suke da ma taxi ba lokacin nan na shike zuwa cikin kungiya ya yi goyon baya ko to cikin kungiyoyinmu muna iya ka kokarinmu tunda ni kungiyar musan ko taxi ita ce kungiya ta hware ta cikin duniya ba a Nijar ba kawai wadda adda emission biyu cikin radio a nan Yamai da Agadez muna emission chaque semaine yar biyu gare ni radio awa guda rajuma'a da me ake ce mishi rajudi can a gare kuma ana yi dimash na wayar da kai mu muka tambayi gidan rediyo su ba mu lokaci wanda za mu yi magana da magoya bayan mu yi emission kuma muke anime kuma ana ba da dama mutum ya waya kuma duk abin da ya shahu taxi da tuki ne da kai dai duka sensibilisation muke yi ciki ana ce ma emission guda alo taxi ana ce guda kuma 100% taxi saboda mu waye da hankali mu waye da abokanmu kuma goya ba mu bisa kan aikin nasu dabur ka san aikinka ka san muhimmancin shi ka san amfanin shi gare ka ga 'yan ƙasa kuma ga wa'anda ga ƙasa da kanta dukkan muna irin wannan emission don haka ban iya cewa mu yanzu muna an tanke sanko taxi babu sandika ko guda wadda adda irin wannan emission cikin Niger cikin Africa cikin monde kuma na sensibilisation bayan wanda muke yi reunion da wani aje in an yi ana ja hankalin mutane ko ku cikin group WhatsApp ko sauran abin ga kano da agrimu na information na sensibilisation dan saboda bamu da hali wadda za mu iya kiran mutane seminar ko atelier mu ce mu ba su horo dan saboda shine muka matso ga 'yan jarida masu tele masu radio suka ba mu wannan kuma insha wannan emission ɗin yana wayan mutane kai sai dai kamar yadda hidi ne yace dambu in yawa bai jin mai kenan nan zamu nemo insha Allah zamu ƙara mai da yayi mai masha Allah bana Ibrahim wato ku aikin ku shine daukan mutane daga wannan gari zuwa wani gari ko kuma daga wannan kasa zuwa wannan kasa wadda kuma mafi yawa ba mutum daya ba mutum biyu ba mutum uku kuna daukan wata rana daga 17 abin da yi sama wanda kuma idan aka diba a yanzu cikin 'yan kwanakin nan za a ga irin hatsarin da ake yi da manyan motoci masu daukan mutane wanda mutum sai rika tambayar kanshi meye wannan meye muhwari ne kuma rashin iyawa ne ko kuma menene ko kuma rashin kwanciyar hankali ne wanda ku da an san ku da a burin ku shine ku dauki mutum daga nan ku kai shi inda za ku kai shi cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu wani abu ba ku kanku hatan ku haka me ke kawo wani abu to bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum ya jama'atul muslimin na gode da wanda tambayar da kai kuma ina farin ciki da wanda rana da Allah ya kamu yau na bisa da bayani bisa da abin da shi accident to
wallahi gaskiya ne aksidan zauwa na yake amma muna da matsaloli masu yawa tsakaninmu da masu gidajenmu tsakaninmu da shugabannin nan mu duka manyan na ƙasa ma duka tunda ka gani in an ka diba yau in an ka diba yau cikin Nijar accident kai hakikan yayi yawa kuma in an ka diba cikin Nijar yau babu hanya cikin kashi 10 da kyat za ka samun kashi 2 inda za ka ci ka ɗauki hanya wadda za ka jin daɗi. Na biyu mu direbobi yau wadda ka ji SJ ya hudu akwai matsaloli wanda sun ka shahi huskat karatu na kwat tunda bremen yanzu abin ya sake wadda ka ji SJ hakan ya sake ba kamar da bane in an guguto kaɗan ciki mu da market bisa da ƙasa na aka yi mana ita ba mu san wani ekran ba mu san wani a ce a game da wanga kai da kwadda albukatun littafin nan na in ka ce wanga fano na mina na kwana na in yi hankali da kwana mai yi hannu na dama sai an yi maka ke siyon 8 tara 10 to kaka ya kamata kai wani mataki za ka ɗauka kaka na za kai bisa da wannan yanzu babu shi in ka gane yanzu babu shi kuma yanzu yaro karami yau in yayi farmi yau gobe ya ɗauki mota kai mai magana warkaje SJ haka nan ne sai ya zaburo ma shi bai lisahin da aiho shi ma ka aihe shi bisa da wannan to kaga duk wannan abu shi na kamun hatsari to mu kuma kanmu masu ɗaukar mutane muna shiga ƙasa sai akwai matsaloli da yawa surtu dai mu nan Nijar ba a aplikekin abubuwa da yawa kaga na ɗai waɗanga masu gidajenmu masu karuka akwai matsaloli gawa waɗanda a tsakaninmu da su yau kaga direba yau ba komi na ba gare su in ka diba direban kar yau shi na cikin mawakin hali shi ko direban kar shi na ya kamata a ce cikin direbobi mafi jin daɗi direba na kar wanda zai ɗauki mutum wanda mai ɗaukan mutum fiye da mutum 60-70 ka dibi Senegal 4,000 et quelques kilomètres nisan makka nisan Senegal kana lilo da mutanen ga suna baya gare ka komi mutum sai ya yi kwana ya tashi shi dibi mantar shi ce ina na muke yanzu kai kana nan kana ta turawa to an yi direba biyu da kar guda kowa sai ya yi ya gaji diba gani yanzu yau direban kar yau mai ɗaukar mutum 70-80 sai a ce shi zai zuwa shi buɗe kofar a yi control na kaya ya zo mota ta revision shi zai buɗe taya da kanshi shi buɗe taya shi sake wata ji ba gani to duka abubuwan ga sunan cikin Nijar mun yi yaƙi da shi mun yi faɗa da shi yau har kwaso mun yi saboda haka nan a yi wa da za a yi direbobi a rage musu wata larura a rage musu wata wahala saboda an ga ayyukan da suke mai direban Nijar ba kowa ba ne kuma moci duk sai a ce direbobi suna yin yawan accident di ba gani yanzu in ka kama hanyar ga zuwa Doso ba ka ta baka iske talamki da ta yi kwana 2-3 tsaye ba in ba ta jawo hatsari ba a yi jaye ta ka iske mota tsaye babu triangle babu sinyal babu komi kuma fani ne take sai ka gamu da mota antibire ya hida 30 ga yakin kai ka yi watso maka su duk abin da aka bagare ka ba ha gani to an ka daidai da hatsari sai kaka kwasi za a yi to me yasa akwai iko kuma yau sai ka ga babban mota ta taho da antiviriyar babu fara ko guda antiviriyar ɗabi tsakiya babban mota ce fa to an ga antiviriyar ɗabi tsakiya kana ta babban mota ta kan ka ce ka ɗau abin nan sa'anin da tana bisa gare ka duk abubuwan ga kamata kuma sai ta biyo bisa iko gashi ya gane ta wasu ta biyo oliye ya tsaida ta ya ce ka tsaya ka gyara farakinka ko ka taika abin ga babu to shi yasa muke kira yau kuma wagga da ba yau shi na muke so mu samu mu hito da hili mu haɗa ma mayyanmu magabatanmu gaskiya bisa da ayyuka a bar azama direba kaɗai laihi
babu wanda yadda ya samu farmi don shi zo shi ɗauki mutane shi ta yi shi accident shi kashe mutane ko shi kashe kai ne. Accident in ya zaka baka san inda zai faruwa ba, baka san wanda zai halaka ba. Na farko accident duk in ya faru bisa direba na shiki kana in direba Allah ya sa ya hita ana a warwayo abin ga waɗanda a cikin mota. To yanzu yau Nijar duka in kaddi ba accident kin da faruwa kaga dai na ɗai ba mu da hanya ko guda. Na biyu babban duka accident kin da faruwa bisa mayan motocin ga namu da muka aka ce accident bai huce society kaza duka dai bayan su abinda adde bayan su kana gudane da mota wani abu shakari shin karki da dauke da mutum 60 50 da kayan su da komi lam ya kari na gaba lam ko ga kari taya gurgusa za ta yi shin taya ta gurgusa ta zo da tol ta dahe ba ta juya shin mota tana tahiya to inda mota ta kaso can za ta yi sai ta zo ta dursu ne sai a ce direba addalai mi Allah hin direba ciki da ka samu mota ga kaya da mutane ka tashi ka tai direba ya kashe shi tuka shi tai bai san kayan da an kasa ba iyaka dai an ce maka dauko kayan ka taho duk direban da ka sani yau mai tuka mota babu wanda aka sarje man gaba gare babu wanda aka ca ga nomburkin mutanen da an kasa ma tuka mota na hakikatai kwanaki kana ji ho masu gidajen mahituwa sun kai da tele awo mina na direbobi sun gaji ga control ga mugun abu mi an tsakanin direba da control in ana bin ka'idodi nan namu na Niger mi a tsakanin direba da control in ka zo inda post da control direba abin da ya sani su yi gare karan mota shi ɗauko kile shi zaka shi buɗe kofar da komi shi gwada musu shi na an ka sani mu can azal tun ma cikin jahiliya ba a san ma wani abu sosai ba mota abin da an ka sani an ka zo da control karan mota na sabkwa shi ce ga abin da ai ga abin da ai to yau direban shi na akarar mota shi kadai ne kenan shi kadai ne duk sosai ta kinga an sabke karan mota babu karan mota ko guda yau direba shi na akarar mota shi na dan mai bude kofur shi sabke kaya shi mai suwa shi zo mota ta hwaci shi bude taya shi sa sa'annan shi tashi shi dauki mutane shi ta shin gajiya tana barin mutum turawa da sun ko mota sun ce fatigue sachu gajiya tana kashe mutum to me yasa Niger ba a aplike wannan ko misa azam direba laihi me yasa ga accident gashi da hili da hannun mutane sun dauka sun dawa ma motoci su di ba gani wa ka sabke a faranti ka ce direba shi ɗaya kaɗai shi da babban mota fiye da mutum 60 cikin ta to mi shi ka so mi an ka ce shi kwanakin bayan na haka na gani wajen direba ka an ka sabki wai wani daga bakin lam ya kari ya zo ya accident an ka ce ya bai yi wani guda shi kuma mota accident na ta yi dezem super shi na ɗaukar mota shi na gehe an ka hidda shi aiki to yaya za shi mota an ɗauki shofar biyu an ce in kayi ka gaji ka ba wanga to kayi naka lokaci ka aji ka ba wanga Allah ka wanga hatsari to millahin ka ciki hatsari hawa kadari ne daga Allah zakwa na shike kadarin ga kuma suna bi da sanadi to sanadi magabatan mu sun ki maganin sanadin ga mu yanzu da huskan mu direbobi an ka ce accès de vitesse ba mu hita ciki mu direbobi ba mu hita cikin accès de vitesse wannan ko shakka babu ko shiga troisième position wannan mu direba ba mu hita ciki tunda da farko ga kaga mota gabanka wadda kwadu ya basuwa shi na za ka respecte kin kwadu ka ɗau position kin ka kakana za kai in ya baka hanya ka huce in bai baka hanya dole ka laɓe mishi to amma da zakkuwa ka taho bu da zawwa ka shiga ga wanga tahi abinda zai faru kaga laihin direba ne amma abu da ya fito daga mota abu su fito daga mota a ce direba abu su fito daga bisa hanya a ce direba su ce direba abu su fito daga kariyar magabatan mu a ce direba ka diba ha gani in ba dan direban Nijar ya zama to ba kowa ba mi ya kawo wanga abu muna dawowa bisa kan wannan magana Dauda wato wannan abu ne wanda ya cike cima al'umma tuwa a ƙwarya wanda idan aka diba
wato gaskiya kwanakin nan musamman ma a yanzu bisa babban hanyar mu mutane akwai wanda suke ɗarin mayin balaguro domin yawan hatsarin yayi yawa. Wannan matsalar me tushenta? a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ina ma Allah mai kowa mai komi godiya. Masha Allah. Na biyu ina ma gidan radio da talabijin na Tambara godiya da kai musamman da ka gayyato mu da darekta na wannan gidan radio duka da jama'a. Ina musu godiya. Mun gode sosai. Sannun ku da kokari da kuka tsara wannan muhawara wadda take da muhimmanci kuma wadda take lokacin ta. Cikin wanga bayani da ake na harga hadari ina son ka rubuta mini bangare uku. Na farko bangaren gwamnati, na farko na biyu bangaren masu kamfanoni na zarga-zargar motoci, na uku direbobi. Zan baka ita daban-daban. Zan ɗauka maka bangaren gwamnati. Da yake kuma 'yan jarida ne kamar daga macece, duk da an ce an ba da dama kowa ya ta yi kasuwa ya buɗe kamfani, a'a ba yi wa a yi 'yan neta da zan neta ka wata ƙasa cikin wata ƙasa. Ka zamana dan kana da kuɗi ka buɗe kamfani ka yi abin da kake so ko mulkin mallaka, ba haka ne ba. Tunda abin da ke kawo haɗura accident kashi biyu ke, zan maka bayanin na daji da na cikin gari, ka gane ko? Amma yanzu zan ɗauko maka laifin gwamnati. Gwamnati ita ce uwa a ƙarƙashin ministan sufuri. Kahin ministan sufuri ya zo ya zamna ya ce ya maido lasisi shekara 10 in yayi a saki, inda zamnawa ya yi ya ɗauki dokoki bisa kamfanoni na sufuri motoci. Yanzu da kaga wancan ɗan gida da aka yi na gamkale na visit, ya kamata ma kama a ƙasar Niger ina fasa da zandot a ce a rike shi saboda bai da wani amfani. Ba ka ɗauko mota daga Belgium tun can ta yi zama ga bature, ta zo Kwatano ta sha wanka ta yi tsatsa, ka ɗauko ka kawo ta nan ne, ka gane ku, a ce za a zo a hauda ta. Muna son ku tafi da la'urorin ku zo ku gani, ku laɓe ku gani kakani ake visit nan, yaya ne ake yi. Sai mota ta har kakkaɓe nan cikin ramin ganaya mai tatsuwa, sai a kai ta nan wurin a ce za a visit kinta. Wani irin visit ne za a mata, in dai tsakanin da Allah za a yi shi, ka gane ku. Na farko abin da ya sani cin maka laifi sai an maido shi wajen gwamnati. In ita ce uwa ita ce uba, to ya kamata ɗauke matakai. Na farko dai kaga babu hanyoyi, in ka ɗauki daga nan har zuwa Difa a hanyar mu guda ce, daga nan har zuwa Arlati a hanyar mu guda ce, duk ta gurgure, ka gane ko. Cikin maganar lasisi da aka bada tun ne kamata a ɗauki matakai, saboda kadiba ko na cikin yamma yanzu cikin zarganiya wani bai san hidubilekin ka damu bai san hagun ba. Cikin dogo hanya in ka ɗauka akwai tare-tare wanda ake, wanda ya kamata inda ya kamata kai dubule ko inda bai kamata kai dubule ba. Akwai direbobin da ba su sani ba, wani bai san ba a dubule, ba a wuce ka wurin hawan tudu, wani bai san ba gangana da kwana ba a wucewa. Wasu kawai in ka ta kirɓa ba ne ake, saboda farmin da yawanci na garin furan ne. Ban gane ba. Kana nan ne a kama ka. Ina zaune a gida kawai yanzu sai wa na ce a kama ni. To ka gane ku, tunda kamar yadda ga mace wanda ya sha wahala ya zamna yayi, ni ma kaina shi na san wahalar da na sha, kenan ko buzuzu bai gwada mini tuki, tunda na san rayuwata ne in ne wasa. To amma lesi barin da ake yi na harko sai an tsaye da shari'a, sai an tsaye da shari'a na harko. In mutum ya san da in yi laifi doka za ta bugun shi, to za ta bugun shi, ka gane ko. Yakin a kere masu kamfanoni na gidan sufuri mu fara da mayan motoci, tun da shi ne babban haɗari da ake, ka gane ko. Wannan diktator da suke bisa bangaren direbobi, an ce an ɗauki direba biyu ga mota, iska ne. Yanzu nan ka kwashi mota daga nan ku biyu zuwa da magaran, in kun ka zo cikin dare za ku zuwa, ba za a zuwa garage a diba menene adda matsala, daidai ne take ba ta da matsala komi, cikin dare ne da an zo a mata wanka a sa ta layi, kuma da asuba ku dawo. Kaga daga nan dai da kawo ce dogon dutse hanya tana da matsala, kai gashiya mota haka nan,
a zo ba cikin an bincika ta ba cikin dare a mata wanka da asuba kuma ku kamo hanya. Kaga abin akwai matsala. Su da kansu kaga direbobi ba su samu hutawa ta gari ba. Ba yiwuwa ba agogo ba ne kai. Ka yi balaguro ka zo yanzu kamar karfe 10 na dare zandar ko 11 kwanan ma bai ishe ka ba da asuba kuma a dago a taho da kai. Kaga abin yayi yawa. Kaga abu ne wanda ya kamata dole sai an zamana da su da gwamnati a yi tsari. Kura kattata da biyu akwai a kattata da yunwa. Kaga ni ko su ma direbobin nan a tsaya a gyara musu yanda mutum zai samu natsuwa cikin tuki ya samu kwallo shi ta kwanta ta huta ya ji daɗin kama hanya a tsaya a saki tsari. Kaga ni ko wannan ne ya kamata na farko a nemi gyara hanyoyi a zamna da masu kamfanin sufuri a rage wannan ni adda kaya na sai abin da ni ga dama da dire ba haka nan bane tunda kasar mu kasar doka ce. Akwai tsari da aka yanda aka yi rikirtun direbobin nan wannan tsari zai sa a tsaya a san wannan mataki za a dauka wanda kowa zai samu incin shi mai mota kana da incin ka direba kana da incin ka ga abin da ya kamata kuma kaji alaji ma yanzu abin da ke kamar akwai wurin ma da direba shine ruwa shine kai ne direba kai ne karin mota kaga ya za a yi a ce ba za a samu haɗura ba. Kenan wannan laihi na gwamnati ne wanda ya kamata katta ce don an ba da kowa dama yi a ce kuma a kyale kai abin da ka ga dama da mutane ana zuwa ana kashe mutane. In an yi tsari wurin bangaren farmi an zamana an yi tsari wurin da masu kamfanonin sufuri an tsaye da ka'idodi wanda gwamnati ta san da su yadda ake cilisa a biya kuɗin kes. Kenan in gwamnati ta san da wannan tsari sai a dawo ga direbobi su ma a tsaya wanda zai ɗauka mutum 70 ya kamata a binciki halayen shi a san menene yake cikin wani hali yake tunda abin da ya wani bi su ma direbobi inda bangaren lahinsu wanda yanzu na in kun cira daga mai kowa rigengento yake kwarai rigengento ake ga hanya kuma kowa dubulin kowa yake inda bai kamata a yi dubulin ba dubulin ake wuce ka ake. Kenan shi ma wannan abu ne wanda ya kamata su ma wannan bangare a gyara a tsaya a tsari ba ka ɗaukan mutum da ya kai 70 ko 80 ka zo kana tukin da ka ga dama. Kaga nan abu ne na kashi uku wanda gwamnati ta kula da 'yan kamfanin sufuri ta kula kuma da 'yan direbobi a zamna a yi tsari wanda ya kamata a rage wannan haɗura da ake yi. In muka dawo accident na cikin gari Malam Umar accident na cikin gari har yanzu abin da nake magana rashin shari'a. Kaga na harko kingin ƙasaisai ni daga nan na ta Abuja in yi Sokoto in yi Gusau in yi ina in zo Kaduna in zo Zaria in zo Kaduna in zo Abuja ba ni ganin accident har mamaki nake yi. kwarai Amma nan cikin kasan da motocin Kano kadai ma sun yi ninja da ko to wai abin da nake mamaki nan da ka tashi da zuwa komas fu safar famfi komas ka rasa menene ke sa wannan abu yan kwaro motoci su ga in ka diba gwamnati ta zo ta cire sa mutane sai sun inshora bamban ga kingin ƙasaisai kuma asirin suke na yau in kai hadari sai ka dauki aboka ka kasa 3 kudin in an same su aboka ya dauki kashi 2 kai ka dauki kashi guda tunda kai kadai da baka hido su sai ka wahala ka gane ku kuma yanzu in ba ka sai mota in ba ka da asirin sai ga mutum na tabe kwanoni yana tabe lungu na unguwa amma da ya asirin kawai sai ka shi sai okay kawai komi ina nan garin ya mai in baka taba gani ba kaga mutum ya bige ko mai moto ko wani abu sai ga yazo yana leka motar sheke dibi ba wanda bige yake dibi ba me yasa saboda ana sassagaci da shari'a in mutum ya san doka in ka taka ta cikin kundin tsarin kasa akwai da aka ce la personne humaine est sacrée l'état a l'obligation absolue de la respecter et de la protéger in haka nan ne an tabbatar da dan adam yana da muhimmanci kaka za a ce mutum ya bige mutum dan kana takama kana da asiri sai ka ji mutum no moi je suis assuré saboda Allah da ne to kaka ne za ka zo ka bige mutum ko da kana da gaskiya ya kamata kai ta tashi ba ta mota ka za ta yi to kaga wannan abin da wani zamu dawo wajen doka sai ga yaro yan baba da rai suna can wacce unguwa kaga ne duko sai su zo su dauko motoci da daddare su zo suna zairo in babu da rai ba kowace unguwa suna nan ba unguwa suke ba kaga ne ko tun da kaga ba ka samu sanan wajen suna nan wajen sai su dauko motoci da dare akwai da suke gamuwa kai police ba ka iya kama su tunda ko ka kama su da dare da sai a sako su kakka ja maka kama matsala kaga ne ko su ne suke zuwa su dauko motoci su zo suna zairo su ne kake ganin suna hadarin nan su ne kake ganin da mota ba lambobi kuma komi ba yi
amma in rigo ɗauko mota shi ba lamba goyar haka an damke ka kwarai ko gamace ko alashi kenan nan harka ce ta shari'a wanda ya kamata a ɗauki matakai in ana son a rage wani abu na zo maka na gani kana raka kaɗe mutum can mutum ne ke da priority duk gudun da ake in ka ratso hanya ka ɗaga hannu tsaya zaki mutum tsaya zai ka wuce amma mu yanzu nan in ka tsaya ma sai mutum ya ce ina bige ka tun da ya san komai ba za a yi ba in ma an kama shi ganin ke su koshi tsaka to abin da muke kira wanda muke ganin kamar yanzu wanga sabon shugaban kasa yana da niyyar kira muna zuwa kan kira wato hal muke karewa da gamace wato mafi yawa ana tuhumar direbobi da 'yan shaye-shaye wanda mutane sukan gani kamar wannan shaye-shayen kamar shi yakan sa hatsari musamman ma bangaren taxi fan suka wannan da wata rana an taba ku da kanku kun taba faɗin wasu abubuwa na wato kun ga wani wanda ya shashi har ya kai ya gaza tahiya da taxi da shi ma shi da kanshi ya je faɗi ya hatsare shi da kanshi to wa'annan abubuwan ne mutane suke tuhumar direbobi da su wanda gaskiya ne hakan ne koko kawai dai wata rana assurance kamar yadda ya ce inshorar da ake ɗauka ita take baku ƙarhi wanda in ka bige mutum ka ce kana da inshora za a ɗauki wani ka. To yanzu a matsayina na maza takarda ƙungiyar kwadago ta itan zai magana da yan taxi gaba ɗaya da taxi da kowa da kowa masha Allah wala don dan me ake shaye-shaye ai ba dan kai maye kai yaku in dan maye ne ko baka cikin mota kana iya sha kai harkokin ka to abin da ke kawo a sha shine ne dan saboda ka gaishe ko haka nake cewa don problem in wannan shan shi ne ake cewa sur exploitation kaji alhaji ya yi bukan shi kadan ka gane ko kaman an yi amfani da kai sosai har ka kai inda jiki ya bai amsa ka kai ka gaji kwana ishe ka to yanzu kuma dole sai ka yi aikin tunda akwai wata sanda nan ta mai gida tana biye da kai kenan me za ka yi sai ka sha kafe don saboda ya watsar da kwana ka san ko babu abun da an kai cikin duniya wanda ke maganin gajiya bayan kwana maganin gajiya hutu ne to in ka ce maganin gajiya ka sha wani tramol ko ka sha kafe ko kafe dirin ko wasu kwayoyi kenan dai ƙara gajiya na yaki ya ka yanda idanun ka za ka tuya kana cikin mulki ne ke tuki sai ka ji kwatsam to mawarin kenan na masu shaye-shayen nan in ana so a ƙare wanga abu kawo gwamnati yanzu da accident da ake yin diya da wanda suke kawo ba hatsari ya gane ko na bisa bishi ne kuma wanga problem ɗin alaji kana tuni bara lokacin da kamfaninka saboda taurin kunne da son kuɗi suka soke post ɗin apprenti suka yi da apprenti chauffeur suka rage kuɗin frais de route na roba ka gane ko muka yi magana muka sha kunne suka kya har ya kai mu ga yajin aiki muka aza rana yajin aiki don saboda gwamnati ta kiraye mu ta saurare mu ta kiraye su mu ba da hujjoji don saboda a yi maza a tare tunda mu mun tsinkayi wanga abu accident da ke gani kwanakin ga mun hango shi tun bara kuma mun hidi kamar da alhaji hidi duro bai da apprenti aikin babban aiki shi wanda mutane ba su sani ba aikin da apprenti ke cikin tasha babu mai shi apprenti shine premier assistant na chauffeur duk mota labarin mota tambayi apprenti na gaskiya apprenti na gaskiya na da labarin mota shine assistant shi ke magana da chauffeur shi san chauffeur kuma duk nauyin wani mai ake ce mishi uzuri ko na droba na passager shine ke kwantaka da su mun ga apparentin da suke tsaye da mota sai kaga an buga a ce direba tsaya akwai matsala shine vala kaga dare ya hiddo kai da hitila yana diba taya ya diba waka taya yana saurare shi droba yana concentrate bisa mota shi cikin bis apprenti shi ke magana da fasashi wani mai jin hutsari ne wani mai so a kewaya wani wane ne wani bai da lahiya akwai an gutu rigima tu sala apprenti ne yake kira
in an yi fan shi ke zuwa sake taya direba na yana jira in an sauka shi ke buɗe kofa shi zai zo ya diba kan wani fasaje ya sauka da kayan wani fasaje a yi targima don babban aiki gare shi bayan wannan babban unhwanin apprenti wanda mun gaya masu masu kamfani yanzu wanda ba su san shi ba apprenti shi ne daga apprenti tun bai da lasisi b yake cikin mota ya san hanya ya san mota har ya yi permi b ya ƙara poilur ya ƙara ankoma yana nan apprenti kenan equal ce to wannan radda ya samu permi ankoma ba ya zama experimente ba mun gaya mu yan bis manyan ga mun ce musu in kuka hidda apprenti yanzu aka yi nan zuwa shekara 15 lattizawan ga in sun kai retret wa zai ɗauki motocinku wa zai tuka kuna ce kuma kuna neman chauffeur experimenté ƙwararru ake ya za ka ce kana neman chauffeur experimenté ya tuka maka bis mai ɗauka mutum 70 bai apprenti ba ai cikin experience ma ya kamata ku ce ina kai apprenti ba mu certificate na apprentissage shekara nawa ka fara ina da ina kai shine kamata da wai yanzu ina cewa wai suna cewa wai niveau brevet banza droba zai tuka brevet da ya karatun ko da brevet an kai naji wata kamfani ta ce tana neman mutane amma wai an hada da brevet ya dauki banza ka iya turanci sai ya dauki banza mana dan takarda ya dauki tan mu ba yan takarda bane dan haka muka kurgiyan mu ga ta itan mu ta cikin harkar yan takarda mu sille terrain ne kuma breve na gaskiya da baka na gaskiya apprenti ne wanda ya fara tun shekara 10 zuwa 15 har ya kai 30 yana cikin mota shekara 15 duk inda adda koyar rame garin da adda koyar rame garin da adda kona garin da adda police garin da duk ya san komai ya haddace wallahi ya sani to experience ta yi wannan wallahi hanya da ya zo wajen hanya mai rami ya sani duka zai gaya maka fano nawa daga nan garin zai da kwanci za su zo hira maka dukkan Nijar gaba ɗaya za su gada maka su to wannan mutum radda ya samu permi ina experience baka police combien ba a san ma iyaka baka in shi da license in shi da wani wane ne ba a sani ba doctorate mun gaya musu to duk in dai wannan abubuwan ba a maido su ba akwai matsala droba ba ta yi wa ni jiya da jutar na shigo garin gana hito daga maradi droban da ya kawo mu dauko mu daga maradi shi kadai ne daga maradi zo kenan shi kadai kuma ya koma yau kuma na dan hira da shi yace daga difa yake shi kadai ta daga yamai difa ya komo ya dauko mu daga maradi yazo kuma deja ina ji shi da apprenti shi da babun ga in shi me yake shi assistant wanda yake ce mishi agent de voyage ko wane da suka sa suna zancen program yana cewa suna zancen program inda za shi gobe tun ma kan yazo an rubuta shi za shi gobe to ka ce kuma wai accident inda ake wai a ce lahin duro bane babu da cikin bis duka kana gani da ake lokacin kunci kana ga bis ana wuta interdit de parler au chauffeur ba kama droba magana parce que droba ina son natsuwa kwarai ku ba ka gani droban jirgi ko ran shi ya ɓace da an gan shi ma ya hushi bai zuwa kuma ko ku shi da kanshi in yace bai jin daɗi da ya ce bai iya shi da ya ce bai iya ba a matsa mishi ko ku da an ga ya hushi da an ga ma ya hushi ya fara wani abu sai shi a yaran plasan shi tunda ba a so droba ana so mai nutsuwa ne to wa'anga mutanen masu bisu ƙarfi gare su kuɗi gare su arziki gare su adda iko su a cikin farti masu iko dan saboda shi ba su ɗauki duroba wani ba alhali ko motocin nan nasu in ba duroba su ba komi ba yau duroba in yana so ya ɗauki motar ka daga nan ba nan muna tambara ba ko daga nan kamin a ce a tiran po iglis yana maka kulan motar in yana so inda yana so maka ƙeta lala maka mota to kenan wannan ke kula maka motar ka san da ɗan adam ne kuma akwai dokokin aiki akwai ka'ida yanzu ka je ka diba kamfani wa'annan gwamnati ya sani minister de l'emploi sun sani minister de transport sun sani yan kes sun sani babu droba cikinsu wanda aka ɗauka ma kes national de sécurité sociale ko sun ɗauka in suna droba 100 sai su ɗauka ma 20 su yin su droba ɗan adam bane ba mutum bane alors que kes national kes in shine ke assurance in droba wannan shine kuma in yi an tare ake taimaka mishi na samu retraite shi ka je ka diba yayin da kuma ba su da incin normalement su ɗauki droba ba ta hanyar agence
abun gaba me ake ce mishi ANP. wawa a baka a cire an contrat da travail Babu. dai ka diwa duka ba su da contrat da travail durobobi na ɗauka rada aka dama a hidda rada aka mana a ɗauka in ka iya mun haci a tsaida ka gane ko su ne don c'est leur comportement shi ne yau ki gani hatsarin nan durobobin nan wa'ansu sun gaji kwana na suke ka ɗauki duroba ga nan ka ce je difa ya zo daga ya tahi wajen 3h du matin 1h du matin ya tashi 3h ya ɗauko mota ya taho mai kamin ya zo ka sa shi lome daga can lome ka sa shi ka ce mishi je a kara koko wani wane ne to agogo ne ko agogo na da batir na tsaya mana Kwarai ku. to sai sa system ma a sa duroba biyu cikin mota wannan sai fa efficace a'a duroba in ma biyu ne wanda a kusan duroba da ya bisa kujera yake kwana yana kwana mai hankali shi bai nan kwanci ba tunda yana sauraron mota wani ba kwana ne yake ba abin da ya kamata in an ɗauki mota nan zuwa difa an example duroba guda ya ɗauka daga nan alan sai tawo ko kwanni ya sabka can wani ya hau daga nan ya shi ya je kwana ya jere wadda za ta yi to a gobe shi a hutu amma an kuna tare wahala guda ne fa duroba duk yana kwanci kan ga cikin bis idanun shi a rufe idanun shi a rufe inji mais esprit in shi yana nan holke kenan ya fada repo c'est faux c'est pas un bon système wannan dole sai an diba shi kuma dole ministère de l'emploi tsoron masu kamfanin gasu mun gaya musu duka tare suke ba ta yawa a ce ku ɗauki durobobi kuna sur exploiter insu alors que cikin ka'ida a ka'idance an ce ka wuce awa 8 kana tuki awa 8 ka wuce kana tuki wa'ansu awa wajen 10 wani abu suke suna bisa mota to wanga mutum in ya kare mutum laifin shi ne tunda ba ta yawa ka zo ka ce ka gaji ka kira mai gida ka ce kai na kai kwanni honi na gaji kwana nake ji daga nan an sabke ka zama daga nan ka sabka aiki ba ta yawa duroba baka da ma lahiya ka ce baka lahiya ba ta yawa an sabke ka aiki tunda da ya ko an su masu jira to wannan kenan pression din nan shine ke kawo hatsarin kuma gwamnati ya sani tunda akwai minister musamman na sufuri minister ya je yawo da ya je yawo su ne tambaya ai aske ya magana da mu durobobi bai ba ka gani daga nan akwai duk da mesure ka je ka magana masu kamfanoni sun gaya maka abin da suka gaya maka tana ma abu kankare to dan mi baka magana da su durobobin menene ku matsalar ku tunda minister ya transport ne ko mu duka transport ne da inda ana son gaskiya shi minister da ya je can ya zo ya kiraye mu mu durobobi ya ji menene matsala me yasa ake wanga abubuwa sai aiki da dokoki na katsa abunda dokoki suka ce na harkar transport a sha kunnan su ɗauki duroba da kwantar da tarabai su mi caisse national de sécurité a yi respectant horaire de travail to in aka haka nan ba a samun matsala kuma a maido apprenti don mi za a ce duroba shi na ko ba kai aikin komi ba ko mota ka karama ka sake mata taya sai ka huta balle a ce rabke ke kar a sa kiri kana daga kai duroba ya ka gaji ka daga ka hidda ka maida kai wake wani kuwa ka san nauyin me aka ce mishi taya guda da daga ton mota ton na duroba ya daga to da ya shiga cikin mota sai hamma sai kwana mana c'est comme ça donc an san matsaloli ga sunan in ana so a kiyaye accident wannan c'est possible c'est faisable gwamnati ta yi magana da wannan kuma bayan wannan muna zuwa hanyoyi muna zuwa duk fuskan wannan Malam Alhaji Ibrahim aka ce da wadawa da wari kusu da sata lalle masu gida shugabannin kamfanunuka suna da nasu matsaloli kuma ai akwai naku tunda direba ana son mutum mai nutsuwa wanda yake da hankali wanda zai yi tuki da hankalin shi ba tare da shan wani abu ba mafi yawa daga cikin direbobi idan musamman ma suka ɗauki babban hanya za ka ga ana tsayawa a ce a mini cafe sai a ce wani iri gajere ko dogon to ka gani shine ko kuma wannan ya ne wannan matsalar take to wallahi haka nan ne ba haka nan bane to dan abin da yasa nace maka haka nan mu masu gidaje namu sun wada mu kamar ba kowa ba
dan abin da nake so in fanyace kuma abin da muke son dama mu yi magana bisa kan shi kenan. To tunda duk in ka gane yanzu direba Nijar ba kowa ba ne. Surtout dai direba dai inda an kace ma na kamfani na to bai kai da kowa ba kuma ba shi ba kowa ba ne. Saboda di ba ka gani ko direba na kamfani yau duk accident kin ga da kaji ana cewa yanzu accident yayi yawa yayi kaza direba gashi ga abin da direba ya ga abin da direba bai komi ba. Direba bai komi ba. To na farko duk kamfanin da ka sani yau na daukan mutane na yau Nijar babu kamfanin da ya zo ya ɗauki mota ya ba direba hakan ga a dukunkuni babu shi. Muna da babban murya ta na faɗo ga magana duk kamfanin da zai ɗauka mutane zai rikiritekin mutane yau bisa kamfani sai an zo an yi test. Kenan zanta a ce wani bai iya mota ba zanta a ce farmi gida aka ba sai zanta wanga bai taso ba. Mutum na kacce ya iya mota kai da kanka kai hujja kacce ya iya mota ka ɗauki mota ka bashi kuma kacce shi kawo maka takarda kaza shi kawo maka takarda kaza ya kawo ta ka gani sa'annan kacce to hau mota mu gani in ka iya in baka iya ba mu sani ka ɗauki direba wanga kacce ya iya mota ka aje shi gehe ka ɗauki wanga kacce bai iya ba ka bar shi kacce mai kai ba ka iya tuki cikin kamfanin tunda baka iya aiki ba aikin ka bai yi muna to ka yi haka ka ɗauki direban ga kuma kai kanka da ka buɗe kamfani sai da an ka buɗa maka kundi na ƙasa an ka ce ga dokoki na buɗe kamfani ga dokoki wanda za ka ɗauka tsakaninka da employeekinka to Nijar babu shi kuma ina kira da babban murya kowa wanda a cikin minister da transport ko employer ko abin nan ya sani mun yi dagwarmaya akan haka nan akan direba tsakaninmu da masu gidajenmu wadda kaji SJ ya hudu ba ƙarya ne ba hakan ne mun yi dagwarmaya bisa gare su bara mun yi dagwarmaya bisa haka da an ka ce an sabke a farantin ne mun ka tashi mun ka ta minister da transport mun ka kai takarda mun ka ce musu direbobi a cikin matsala sun ka ce bisa mi mun ka ce musu kunji yau direba bai da kes direba bai da hurin hutu in ka tashi daga nan in ka ta yi difa babu hurin hutu na kwarai wanda za ka zuwa ka kwanta ka ji daɗi babu muna shiga bis muna taya ko ina muna yawata muna gani akan gabatar da Allah sa mun ka ɗauka ma alkawalla na direbobi muna gani babu direba ya cikin larura direba ya cikin wahala ko ba shi an magana Allah ba kuma mun kai takarda ba ɗaya ba biyu ba wadda kaji ya hudu mun kai ta da mu da suna mu haka mun kai da gwamnati saboda mu samu incin direba da waɗanga masu kamfani ba mu samu ba kai tsaye an ka rufe kai mu ni ga ni mai magana ga kwaso ma an ka sani saboda haka nan kama mu an kai saboda mun kace mun aji firabi da garaba an kace saboda mu zama aji firabi da garaba mun kace saboda mu bido yancin kanun mu yau direba ba kowa ba ni Nijar an kace an kure mu an kace ba mu da wannan yanci akan direba kuma su masu kamfani su sun ka zo sun kace mu suna kiran direbobi guda suna ba su motoci suna ta kutai zuwa aiki miza sandika miza ta gyara muku sandika miza ta yi muku to da turkumsa babu yadda za a yi a samu incin ko a ce a kare wasu abu bisa ba abin ka'ida. To ai nan ba laifin kamfani bane laifin mutanen ku ne wanda duk aka ba mota sai ana cikin gurmaya. Yanzu shekaran jiya declaration kit da dejin ne sun kai na kamfani mi kaji sun kace wasu sun ka azama laifi ba direbobi ba ai ba su ce gwamnati ba direbobi sun ka azama kuma sun hukumo suna waɗin direba suna cikin gajiya post de control ya yi yawa post de control in ya yi yawa shin direban da tukawa mi a tsakani ne da post de control saboda Allah da annabi ko haɗa mini direba mai tukawa kai tuki an naka kuma kan tuki an ka ɗauke ka an ɗauke ka kan kai bagajist ne na ka sarki kaya ko ka zo ka sa kaya ko apprenti haki apprenti an ka dauke ka ka zo ka bude taya mota kai gyara ko kai ni ti ba gani wa to duk waɗanga abubuwa da ka gani ba a son gaskiya ne mu na Nijar ba mu son gaskiya kuma ba a iya maganin shi Nijar tunda ba a tsaya a yi abu saboda Allah a bi ka'idodi wadda kundi ya bada ai da farko in ka dauki direba an ka ce akwai kaskin shi akwai repokin shi akwai komi da komi nashi to babu Nijar yanzu in direba hita da mota jika da
jika 30 aka ba su a fere da route, jika 45 fere da route, yanzu jika 10 aka ba su. Yanzu saboda Allah kuma jika ga 10 da aka baka kai direba, tsawon direba, baka da afaranti, baka da wani abu. Shin in ka tashi yanzu ka bar gidanka ya kai yau da falu, jika ga 10 ta za kai da su ko bar mata za kai, ko mace za ta yi ma nuna gida kai zan kana direban society. Hankalinka ya kwanta, ta tuki za kai ko ta tunanin abin da ka bari baya, kai ba ai hokka an kai ba. To yau duk abin da zan ga maka, duk shugaban kamfani yau na Nijar abin da ya sama gaba mota shi bai dauki direba wata tsiya ba. Motocin su na sun ka sama gaba ba su dauki direba wata tsiya ba. To kaji na lura da yau abba gare mu. Kuma na biyu, gwamnati yau ba abin da ya sha mai kai ya kashe da masu kamfani, tunda suna ana su adda dukiyoyi, su adda kuɗi. Ai ga hanyoyi nan ba a magana bisa hanya, di ba ka gani fa yau mi suka suna hanyoyi ga sunan yau in ka tafi akwai inda ice ma bai barin ka ga abin da zai gilmo ka. Gwamnati ya kamata su ɗauki wannan mataki. Hanyoyi ga sunan duk sun cicire. Yau in ka hita da bakin dosu, bakin ka da hanya ta ƙwarai, sai dan mahon da an kai tsakanin dosu da kwari. Yanzu da ka zo kwari ka shiga ramuna sai ka zo Arlit. Babu inda hanya za ka zo ka ce ka yi ta ka ji daɗi ko ka yi wani abu. Hanya ta cire. Kurazuman ma in za ka yi in ba da Allah shi ke shi na kare mu ba, kurazuman in za ka yi ma sai dan gaban ka faɗo wani wuri. To duka abubuwan ga sunan muna cikin su yau Niger. Allah bai muna maganin su ba, yau kuma har yau sai a komo bisa kan kullun direba. Kullum bisa kan direba, lalle direbobi cikinmu akwai matsaloli. Yanzu di ba ka gani da sa'in za a hita, kana shiga bis kana gani tare mu aka na a tara bis ta kai bis 60. Yau ba direba ba ko mu yanzu an kace an kaɗa mu 60 an kace kuza yanzu ku kai ku ta tiya, shin sai kai daka ka tsaya baya a barka. Shin babu shi cikin doka, babu shi cikin kundi, shin babu yadda za a yi wannan abu a yi maganin shi, shin tunanin mutane ina na shige. Yau na aka kamin mota sabuwa, buwa jikinta na farko na wagga mota shekarar ta 2 ko shekarar ta 3, sai in yi tsaye sai mota ka ta bani shi na yi. To mina na a haka nan, mina na za a yi wanda ya kamata mu mutane mu san abubuwan da muka yi. Laihuhuka ga sunan da hili me sai a ɗauko shi bisa kullun da direba. Masha Allah, ka san me yasa? Saboda ku ake tare da ku kullun a cikin motoci. In ana tare da mu kullun cikin motoci shin ba mu da haƙƙi. Ku ake gani ba. Yanzu maganar da muka yi. Maganar da ka ji SJ ya faɗi. Ka gane ko? Haka nan na kamata mu abin da muka bida wanga minister na transport wanga wanda sabon ga mun ga alamun yana iya yin wani abu. Mu da kanunmu bai kire mu ba. Amma mun ga alamu shi na iya yi. Kenan da an ka kire kamfani kin ga an ka zo an kai da su a kire direbobi a zamna da su. Masha Allah, muna zuwa wannan hanya ce ta huta. Ta kama Dauda, aka ce in an bi ta barawo abu ta mabi sau. Wanda wato direbobin nan mafi yawa ana kuka da su ne saboda su ne ake gani. Ranka kai da ka shiga cikin mota a hannun su yake. Amma muna gani bidiyo tana wasu ana filman abin da suke yi. Za ka ga direba da ɗan uwan shi ta zangariyar mota sun jera ana tserere. Ba lahi ba ne? To kakane ya zaka kamata a yi su kansu direbobi. Yanda na gaya maka na ce maka akwai a katace da ɗabi'u kura katace da yamma. To. Kamar yanda Alhaji Ibrahim na so in tambaye su da direbobi, lalle nan duk wanda ya tashi daga nan zuwa zai fita bisa ga RN za ka iske nan abin gami sunan wurin ga Pombaskil an zo an taru gaba ɗaya. Shi na so in so ke direbobi menene dalilin wai wannan taron da ake kuma sai a saki lokaci guda, tunda na azade duk motar da ta yi lodi ta tashi daga kamfaninta ta samu uzun da kamfani ta hita in ta zo wurin nan in wani di abu ne wani taxi ne za ta biya ya kamata ta biya kawai ta hita. To sai in ga an tara su nan wuri guda
sai a musu saki na gaba Saki guda, ɗaya. Lallai saki an yi guda. wannan saki na gaba ɗaya kamar da Alhaji ya ce ina da sabon mota ba zan bari mai tsohon mota Ya shiga gabana ba. gabana ba. Ka gane ko tunda kowa kan shi yake kuma ya zan ba kamfani guda ba. Menene dalilin da za a dora tara su a tara su gaba ɗaya? Ban sani ba su da suke direbobi in zan ci kai gare shi ko dalilin da ake masu wannan taron na ta yi gaba ɗaya. Zan ce na biyu su ministar na transport, ministan sufuri da na ma'aikata in suna son su ma 'yan Nijar adalci da talaka Nijar adalci da jama'a gaba ɗaya adalci yanda ministan sufuri ya zo ya saurari masu motoci ya kamata ya zo ya saurari direbobi saboda ko ba komi cikin kundin tsarin ƙasa ƙudiri na 8 shine ke cewa da hansel faransanci la république du Niger est un état de droit il assure à tous l'égalité devant la loi sans distinction de sexe d'origine raciale ethnique ou religieuse. Kenan kowannan sashi aka amfani da shi da shahi na 4 wanda yake cewa da l'exercice du pouvoir d'état le plus personnel le régionalisme ethnocentrisme le favoritisme l'esprit du clan wanda an hana wariya da wani bambanci da son rai da kinginsu. To kowannan abun biyu wannan kudirin biyu aka amfani da su ya kamata da mai gida da bara kai ka sani 2005 da muka hana a sai da biredi ya mai ko mun zamana mun yi zanga-zanga muna magatakar na kungiyar 'yan shayi aka kira mu muka zo muka zamana da mu da masu biredi masu kamfanin biredi suna kallon mu muna kallon su ga mace ya sani. To irin wannan ne ya kamata in an ba albasa a zan bayani in ka zo ka saurari masu kamfanin motoci tunda kowa abin da birge shi zai hudi suna da kuɗi yanzu zamanin ga na duniya ga mai kuɗi bai karya kullum shine mai gaskiya shine mai iko abin da ya hudi shine ake aiki da shi. To in ana son a yi adalci yanda aka saurari masu kamfani su ma direbobi a zo a saurare su kuma su Omar Rigo 'yan jarida ku tar da ministan sufuri ku ce ka zo ka tambayi 'yan kamfanoni me yasa in ana neman a gyara a samu menene matsalar da ke kawon ga hadari ba ku tambayi direbobi ba. Bargo suke sa sai su rihe kohar daki ba ma samu to labule mai kabri kenan akwai inda za mu zuwa na ku samu wannan labule don haka wannan shine ya kamata duk cikin ƙasa in akwai matsala bangare biyu to ya kamata a tattara da 'yan sandikat da masu kamfanin sufuri da mu ƙungiyar hula da wane ne a zo a zamna a kasa saman tebur a san wake da gaskiya wane ne bai da gaskiya wanda ke da gaskiya a bashi gaskiya wanda bai da gaskiya to kan ƙasa ta fike shi ba yiwuwa a ɗauki direba a ce yana nan ana wannan amfani da shi bai da wani garanti na kes na abinar kin yaran shi zuwa gaba ko iyalin shi wannan ba gaskiya bane. Kamata yayi yanda ka san kana da inci dokar kasa ta baka inci sa'ad da muka yi kokowa a kafa wanga kamfanonin na sufuri suna ina yanzu ba gara ba shi ake sha ba shi wanga ya sani da su Alhaji Nuhu Arzika ko sa'ad da su aka wannan kokowa gwamnati a bude su sun samu abin sani ba haka ne su abin ya tarda su gasashe da wuka da nama da yaji to kenan ya kamata a tsaya wannan a zamna saman tebur a san duk matsalolin ga muke kawo su mai kamfani ga incinka ga iyaka ba ka wuce direba kai ma ga taka iyaka amma ba yiwuwa ni ke direba ni ne zan zuwa in ta yi faci in hiddo kirkin nan kaɗai ya isa shi kaɗai ya isa da ni hau ɗan isa cikin yana ku da ni zo sai ni zamna inda lokacin ni shigo dirka za a yi wala ban yawa kenan ya kamata a ce in gwamnati tana son ta yi adalci da ma aka ce an hidda wannan apprenti sai su to ba a kawo gaskiya ba yiwuwa kana direba kana apprenti kai za ka zo a post komi kai ne duwa in an zo ka a sauke mayan kaya ka maida ka zo ka ci ka ɗauki mota kuma ka ce za ka tafi kai aiki da wai a gaska za a yadda ba gaskiya ba ne. Ya kamata gwamnati ke an yoke don ke tsare lahiyar 'yan ƙasa ki kare lahiyar 'yan ƙasa a ba da dama
ga wanda ya kamata shi aiki. Duk wanda zai ɗauka mutum 70 da ya wuce haka nan ya kamata a ce hankalin shi na kwance, bai tunanin da a sa cikin condition cikin jin daɗi, wanda bai tunanin matsala ya bari gida, ya san duk in wata matsala ta taso, matsala wani fali wani wane ne da kingin su, akwai abin da ba sai an kire ba madan za ta kulawa. Amma kana can rigima biyu, ga ta ciki ga ta wannan ga ta nan wajen, abin ya yawa, dole ka gani wata rana ka kai ga wani rami ko wani kasisi baka san ma kai ba. To ya kamata gwamnati ita ce uwa da ciki uwa, ita ke iya kiran 'yan kamfanonin nan, ba dan mutum zai yana da kuɗi ba za a ce ya buga sanda yanda yake so. Ya kamata mun samu ci gaba yanzu, a samu canji, a tsaya a aiki da dokoki na kisa da kundi na ƙasa, tunda mu muna zamanin muna ganin abin da suke wuce, muna ganin da motoci ke wucewa, sai gani abun wani sai ya baka mamaki. Ba yiwuwa a ce yanzu direba ya taso daga Difa ya shigo nan, ko da zai shigowa yana da program kin Lome ko program kin Agadas. Wannan ko shakka babu. Saboda Allah ya za a yi, ai ba motar bane, ba agogo bane, ko inji ne yana son vidange, yana son a kashe shehu. To kuma motocin gai na gama ɗazu in sun zo ba zuwa ake ba, daddare suke zuwa, ba zuwa da su ake a ce a tsaya a kwartula a diba ba ko akwai wata matsala, kawai wanka ake make da ke sanyi da asuba kuma a daga a ta yi. Saboda Allah nawa kaka za a yi a ce ba za a samu matsala. Allah gaskiya akwai matsala. Amma ya kamata a zamana. Kasan Nigeria mun hisu sun himu motoci, amma mun hisu ilimi bisa kan irin wannan na kwamfani. Amma da suka yi kwamfani in sun hwara, wanda mafi yawa na nan ne suke zuwa can suna yi, mun gani yadda suke yi. Suna da kaji ko wani ɗaki wanda in direba ya zo inda yake kwanci ya huta. Ɗakin in ka shigo akwai climatizer, akwai gado mai kyau, akwai tele, akwai komi, akwai duk abin da kake so yana nan ciki, ba sai ka huta ba. Ga mace a lokacinmu da wato aka bamu awa 1 da minti 15, kuma mun yi kusan awa 1 da minti kusan 4. Wani irin kira za a yi yanzu wanda za a ce tun daga matsaloli an shin huda ya kamata a yi a gyara? To na harko in ana neman magani a je gindi, ka gani auto école nan ko gwamnati ya kamata auto école sai ne école professionnel, kamar wanga école professionnel wanda suke former étudiant wannan ba su yin publicité télé ku, amma kun san su ne école professionnel da na état da privé. To auto école ma ya kamata a duke ta bisa istaci makaranta ce, a ba su matsayin nan na école professionnel. École professionnel daga ganin dukkanin Niger privé ana ba su subvention, a ba su subvention yadda ake ba yawancin lakwal nan. Na biyu, gwamnati ya kamata in ba ta iya kirkiro lakwal ta horar da monitor masu ba da karatu madarobobi, tun da yanzu in ba tsohe-tsohen monitor nan sabi-sabin nan babu wanda ya yi lakwal ta karanta suwa. Yawancin duka ka zo ka koyi lakwal, ka zo ka nemi firmi ka kware sai karantar da mutane, a ce to kai maka yanzu ka zama mai ba da horo, ba zai yi ba. In gwamnati ba ta kirkiro wannan lakwal, inda adda koyi lakwal in nan Afirka a ba da burs ma auto école su aika ma'aikatansu a ba su horo kamar yadda ake aika étudiant Nigerian suna zuwa ana ba su burs inda babu irin makarantun nan. Wannan in an kai shi kuma a sake muna tsohon system, tunda da waga system ta tele ba ta yi, a maido na da inda za a yi dalla-dalla daga harko sai ƙarshe a haddace. Tunda da na je shin na tambaya ake farmi, suka ce shekara guda ne za ka kana karatu, shekara guda kana karatu. Nan a maida shi ko wata 6 mutum yana karatu, kuma sai ya haddace kwan da maket wannan a hauda shi bisa kuma terrain in poids léger in poids lourd in an komen ne a hauda ka. Muna da santar na wurin babba na gwamnati, ka je ka riba santar na c'est vide. Ya kamata santar na a bashi muhimmancin shi, kuma a kirkiro duka jiha irin santar manya kamar haka. Na biyu, wa'anga masu ƙarhi
masu kwamfani gwamnati ya kamata ya maido su bisa kan gaskiya, tunda sai da sun ka samu izini suka yi kamfani kuma suna profite da code d'investissement suna kawo motocinsu, gwamnati na yahe musu an abubuwa. To don mi ita gwamnati ba ta yi securizan su durobobi? Wa zai kare duroba? Ba gwamnati ba? Tun da wa'anga mutane sun haikare mu. To gwamnati ba ta kare shi. To gwamnati ta kamata ta kare, tun da doka ce an ce da ka ɗauki mutum aiki kamin a ce wata kwana 8 ka je ka deklare shi kes, ba su yi deklare ba. Tukin mota akwai ka'idodi, minister transport sun sani wa'an ka'idodin ba a nan ga cika su cikin wa'an kamfani. To in dai ba su so a yi accident ana mutuwa, ka ji ko, to sai sun tsawata ma wa'an ga 'yan kamfani a maido su bisa da, tun da su ba su kowa ba cikin duniya, ba su kowa cikin Nijar ba ko su ma suna cikin kasa mai doka, kenan ya kamata a musu magana kai a faranti a maido droba a bashi hutu, droba a doke shi a biya mishi kes da security social. Ai kuma duk ana iya yau bis 60 in aka saka su bakin bariyar nan ya mai in action polisai duk bis inda chauffeur bai gwada muku ba carte na kes da reçu na cotisation da chauffeur da adjoint in shi duka in ba su da komedo bis, kamin a ce sati guda duk suna immatriculan direbobi. Ai da ba dan babu solution ba, dan saboda sun yi karhin kowa su wajen su chauffeur ba ma dan adam bane, kamar kare ne gare su, ba su da san shi. Dan haka ya kamata kuma chauffeur yayi natsuwa, in bai da natsuwa dole ai accident. Dan me aka ce aka ce telephone au volant a bari, dan mi kasa dan saboda hankalinka ya koma ga tuki. To hankalinka na ga can ɗiyanka na da fali baka bar komi ba, baka bar kamiya ba, dole ne a kire ka. Ka gaji. To telefon, wani telefon ta gidanka na telefone, gidanka na nan kana telefon ya bayawa. Minti biyar aka ce ya fi saura. Alhaji Ibrahim, me mahuta? Wallahi abin da an mahuta dukkan wanga abu da ka gani mahuta gwamnati ne. Babu da narurorinmu da komi da tauye hakinmu da taushe hakinmu duka gwamnati na. Saboda maganganun da kaji in mun kai ai kaji mun kace maka mun yi ta zuwa wurin minister inda ya kamata a kare hakinmu mu direbobi, ba a yi sai a kare hakkin masu motoci saboda su adda arziki. Kadi ba haka ne wanda duk aje firabi da garab me ya kamata a yi mai? A kire shi a saurare shi. A kire shi da shi da wanda ya kai kara a saurari su. To ba a taba yi ba, kuma an taba yi ga mu gaban mu muna a muna an taba yi. Sai a kire su can a ba ko hita batun su ko sun ci haka nan ƙarya suke, abinda direbobin yanzu ga mun kire su suna zakwa su su muna aiki hakan gana, kuma haka nan na wanda talaka wanda bai da yau bai da gobe gani shi ke in ya hita yau in ya ajin mota ma bai yi aiki ba, gobe abin da zai ci sai mai wuya, dole an kire shi wani abu. To amma ya kamata shi mai ƙarhi uban kowa da kowa gwamnati ai ya san doka, kuma masu motocin da an sun ka bude kamfani takarda ta hawa akwai ga kundi wanda ya kamata in za ka bude kamfani ga regulaman wanda ya kamata ga statute ga regulaman wanda ya kamata ka ɗauki mataki. To in an ka ga biyu laikin wannan shin ba a jawo shi a mai magana, a nuna mai direba wata tsiyata, a nuna mai direba dan adam ne kamar shi da Allah ya bashi, ai ba ƙarfi ya bashi ba wani abu da shi an kaihe shi ba, Allah na bashi. Direba kuma tukin ga da muka yi rena direba na kai tuki ma sautartaka na kwarai ko sadautaka na tuki ba ce an kai Allah yake ba kowa hujjar shi tuki ba. Yanzu in ka shiga mota wani sai shekara 100 shi na tuki, yau in wani ya ɗauki mota sai ka gane tukin sa ma da wancan ba guda bane. To me yasa ba a yarda mana haƙi? Me yasa ba a kare mu? Masha Allah, Dauda. Me mahuta? Mahuta dai ni kiran da nake maka in kai ga neman mahuta cikin kamfanoni na transport ba zan gaya sunan ko guda ba. Ba wani amma ya kamata da ministan tsafta da protection de la femme su tahi su zanki visit su gani cikin balaguro daga nan in zaka difa wannan publicity da ake ma kamfanoni nan ga tele kana ganin tsatsatsaf sai ka yi balaguro ka gane baka da wai bisa magewaya. Akwai inda za ka ganin maza da mata wuri guda ne ake ba bambanci, kuma in ka shiga wata ba ka sheda. Amma nan in kaga ana tallaga tele sai ga tsatsatsaf, amma sai tahiya ta kama ka
za ka ganin bisa wannan bangaren magewaya duka akwai matsala, kuma abu ne wanda ya kamata a gyara, saboda daga magewa ake iya ɗauka wani rashin lahiya. Na farko kenan. Na biyu, muna kira ga wanda ya kamata ya ji kiran 'yan ƙasa. Na farko shine shugaban ƙasa, tunda matsalar accident ta shahe shi, shine uban ƙasa, shine komi da komi, wanda in wasu ba su saurara sun kyale shi, yana iya in ya jiya yana da ƙarhi na iko wanda zai iya kiran kowa nan ƙasar ya sa a zo a zamna a gyara matsalolin da addaku, tunda matsalolin hadari ba dan kaɗan ba ne. Ya kamata shi shugaban ƙasa yana da wannan nauyi wanda ko ba shi zai sa ba, in ya kiro prime minister shi ko ministan sufuri ya ce kukan nan da 'yan direbobi muka ji suna yi, gashi yanda ya kamata a kiro 'yan kamfanin nan, ai ba daga sama suka zo ba, a zo a zamna da su, a zamna da kowa wanda ya kamata, inda adda matsaloli a yi maganin su, a gyara su. Hadari na cikin gari da ake, polisai suna aiki na kamawa in an yi, amma kwana ɗaya na biyu kaga an sako 'yan baba da rai. Shi ma ya kamata a zamna a ɗauki mataki gare shi, ba a zuwa a ba yaro farmi ya zo ya ɗauki mota yana zero, yana san alar cikin garin ya mai ya bige, kuma banda gobe kakan shi yana yawo. Shi ma wannan abu ne wanda ya kamata a ɗauki mataki gare shi, tunda gwamnati ba yiwuwa a ce ana gani a ruhi ido kuma an san akwai doka. In akwai doka to ai aiki da ita yadda ta hau kowa da kowa. Masha Allah. Wasu kalmu da sauraron mu, kamar da kuka gani, wato nan muka kawo ƙarshen wato wannan shiri namu na hilin gaskiya, wanda muka yi magana bisa kan wato yawan hatsari na motoci ko a cikin gari ko kuma a bisa hanya na bulaguro. Wato dai duk aka ce menene magana gizo ba ta wuce koki. Wato dole ne sai gwamnati sun tsaya sun yi aiki da doka da oda. Duk yanda aka yi, wato in ba aiki da doka da oda ba, to har abada wato ba za a iya rage wannan ba. Na farko dai a fara tun daga wajen bada lasiti, wajen farmi na tukin mota, a san wato yanda ake ba da wannan farmin. In kuma tukin direba ne, to a san wane ne wannan direban, wani irin aiki, wani irin mutum ne, hankalin shi cikakke ne ko ba cikakke ba ne, me yake iya yi. Wato bancin kuma an yi jarabawar ta bada tuki, to a yi kuma jarabawa ta wato hankalin mutum, a san in cikakken hankali gare shi. Bancin haka nan dole ne wato sai an hota shi tsaye, direba ya san shi direba ne, ya san aiki ne yake yi, ana biyan shi, ba bauta ba ce yake yi, ya san aiki ne, kuma ya san mai gida ne gare shi, wai ba uban gida ba, ya san mai gidan shi ne wannan, ba uban gidan shi bane wanda zai tilasta shi. In an yi haka to komi ya ta yi. Yan magana su kan ce in kunne ya ji jiki ya tsira. Malamai wanda muka gayyato a cikin wannan shiri, akwai wato Malam Gamace, shugaba na kungiyar na haɗaɗɗiyar kungiya wadda ake ce mata UTAN, wato ta ƙasa ga baki ɗaya, wanda kuma shine wato magatakarda na kungiyar Sanko Taxi. Gamace, nagode sosai. Akwai wato Alhaji Ibrahim, wanda wato ɗaya ne daga cikin mambobi na kungiyar nan, wato SNCRVN, wato ta ƙasa baki ɗaya, wadda take kula da wato sifiri na wato mutane a transport voyageur kenan, wanda wato su kuma suke kokarin ganin an samu wato ingantaccen direbobi wanda suke da hankali a kwanci da nutsuwa, wato wanda za su rika kai mutane suna kawo su ba tare da an samu matsala ba. Alhaji nagode. Haka akwai kuma wato Daura Tinkama, a sigo ɗaya ne daga cikin mutanen kungiyar wato Cadet, wadda tawaye kan al'umma ce da kuma kwatanta musu da kuma samun mulki cikakke mai dorewa wato a cikin ƙasa gabaki ɗaya. Dauda, nagode. Ni Omar Rigor ne jagoranci. Kar ku manta, wanda bai gaba farkon wannan shirin, wato yana iya kwantar da hankalin shi a ranar Subdu, ranar Samdi kenan, a karfe 11:30 na rana ana maimaita shi, za ka gane shi kuma za ka saurare shi a rediyo, duka a lokaci guda ake sashi kamar yanzu, wato da ake sashi a cikin sashi a rediyo. Sai da nake ce muku ma'asalam, sai kuma sati na gaban Allah mai kwa mai komai, huta lafiya. Nagode sosai.